Assalamu alaikum family kusum da kusum shi ne ce muku waƙar rarara ta biyu ta yi to rarara domin kan ta fatta ni sai dai ware bani alaki ashe waƙa tar da yaka ci waye kuma ashe dai baba bazum na yaka son ya taima waƙa ya tuna da shi kamar yana raye kuwa ya tura mai kuɗi a kwanti kuwa ga ya mance da shi ashe dore ka wuri ya ce agoter baba bazum yin sinu kwa o amufunga ga ka amambu wallahi noro da irko sai ambu tingasi a kontura noro rarara ba lokacin siyasa muke Niger mun ci siyasa lokacin ranar go muna nan da gini kasa no irgo labo hansun gina yanzu ka kama masu tunubu kai tai musu waƙoƙin siyasa mun isa ya isa sai mu amma to haka nan na gaskiya Baba Tani ya liƙe wajen shan ruwan sanyi nan da nan ko gimban za ka samu miliyoyi ko ai ne gorai buwa a gono dinga fulle haya a mudu miliyoyin Baba Tani ne dawo mu ici ya gumwa ikon Allah ku saurara ta tuwa ka kuma 'yan matan can na baya wata sai ka ce 'yan shan shisha baiwa Allah tana suna cani ya tara su bayan Allah ikon Allah yalla to Allah ya sa mu dace family mu tai mu yi sallah har mu koi jinga na mance je bulau je mutum ta je wallahi ya ware bana alaki bawa Allah